Wannan labarin na bana bakwai labari ne wanda ya samu asali a batun yanzu ba, saboda ba zan manta ba a shekara ta 2009 kenan mun yi wani fim mai suna bana bakwai, inda muka so mu dan duba matasa da kuma irin halin da suke tsintar kansu a wannan zamani da ke. Bayan shekara 10 sai na ga cewa wannan abubuwan sun mafi yawa yanzu a cikin zamani. Wannan shine dalilin da ya sana ceto wannan labarin mai yi wayar ga lokacinsa, bari mu sake dawo da shi. Action! Sunana Mansur Sadiq, ni ne first assistant director na bana bakwai. Bana bakwai dai labarin ya burge ni matuƙa tun daga farkon ranar da aka fara magana za a yi. Da muka tashi muka yi setting marubuta, shi director ya kira ni, muka zauna aka haɗa marubuta wajen mutum 10 har da 12. muka zauna aka cire labari. Idan mai kallo zai tuna a baya da aka yi bana bakwai, maza ne guda 7. Da aka zo yanzu za a sake sai suka ce ai ba zai yiwu a ce ma ana irin wannan crime din ba mace ba. So tun daga nan ma ni labarin ya fara birge ni.